Masha Allah. Assalamu alaikum. Wai gida a gidan ne. Lafiya ƙarar fada lafiya. Wallahi na dawo tun ɗazu. Ina za ki je ne? Zan je kicin ne na A dawo nan dawo. Ai yau ba za a yi abinci a gida ba. Kin san ina za mu je? Gidan Taushe restaurant. Ai yau ba a yi abinci za mu tafi can. Yau aka buɗe shi. A ina gidan Suna nan a Sharada kan titin Sharada. Kina wuce na petroleum. Ana nan ana ta tururuwa ana zuwa ana ci. Abincinsu kala-kala gashi nan sun kawo. Ai ki je ki shirya kawai yanzu sai mu je direct kawai ba sai shi sa na dawo da wuri ina sannan na dawo yau ba za ki abinci ba. Mu je ki shirya mu zo mu tafi. Bari ni ma dan gyara. Masha Allah, alhamdulillah. Miyar ta yi daɗi. Miyar ta yi an shi ne gaba ɗaya ma na manta. Taushe ma aka ce gidan taushe ga taushen ma ni da na so shi na fara cewa Suna na Ibrahim Yusuf Adam IROSTA. A wannan sati mun sauka a katafaren restaurant nan da ake kira Gidan Taushe restaurant wanda aka yi bikin buɗe shi. Al'umma da dama sun shigo sun ga irin abincin da suke samarwa a wannan gida mai suna Gidan Taushe restaurant, inda za ku same su a gidan Ado Bayero House da ke kan titin Sharada. Kuna wuce na petroleum idan ta can side din mutum ya biyo yana wuce police station din Sharada zai sami gidan Ado Bayero. To anan za ku samu wannan katafaren restaurant mai suna Gidan Taushe restaurant.